Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji jerin kungiyoyin duniya da suka karyata Trump kan zargin da yi wa Najeriya. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Shugaban Amurka Donald Trump ya yi barazanar kawo farmaki Najeriya domin kashe 'yan ta'adda arewacin kasar. Trump ya ce zai kawo farmaki ne bayan zargin da ya ce ana yi wa Kiristoci kisan kare dangi a kasar ba tare da gabatar da gamsassun dalilai ba. Rahoton Legit Hausa ta yi nazari tare da tattaro bayanai da manyan kungiyoyin duniya suka yi bayan barazanar Trump ga Najeriya. Na farko, kungiyar tattalin arzikin kasashen yammacin Afirka ECOWAS ta yi ikirarin cewa ana aiwatar da kisan kiyashi ga Kiristoci a Najeriya da nufin kare dagula harkokin tsaro a yankin. A cikin wata sanarwa da ya fitar da Cable ta rawaito cewa kungiyar ta bayyana cewa kungiyoyin ta'addancin masu salo daban-daban suna kashe musulmai da Kiristoci. Binciken kungiyoyin masu zaman kansu a tsawon shekaru ya tabbatar da cewa tashin hankalin ya shafi ta'addanci da baya da bambanci tsakanin jinsi, addini, kabila ko shekaru, in ji sanarwar. Kungiyar ta kare da cewa ECOWAS na kira ga Majalisar Ɗinkin Duniya da dukkan abokan hulɗa da su tallafawa kasashen waje yaki da wannan kungiyoyi. Muna nuna kin amincewa da duk wani ikirari da ke cewa kungiyoyin ta'addanci na kai hare kan rukunni guda ko cewa ana kisan kiyashi na wani addini a yankin. Kungiyar ta ki amincewa da wannan ikirarin na karya mai hatsari da nufin kare dagula tsaro da kuma raunata haɗin kai tsakanin al'umma a yankin. Kungiyar ta kuma buƙaci al'umman duniya da su tsaya tare da hasashen yankin wajen yakar ta'addanci. Kungiyar Tarayyar Afirka AU ta ki amincewa da zargin Amurka ta yi cewa ana aiwatar da kisan kiyashi ga Kiristoci a Najeriya. A cikin wata sanarwa da hukumar zantarwa ta kungiyar AUC ta fitar, ta bayyana rashin amincewa da ikirarin da ake zargin Najeriya da sakaci da lamarin tsaro. Legit ta rawaito cewa kungiyar ta bayyana cewa Najeriya na fuskantar kalubalen tsaro masu rikitarwa da ke shafar 'yan ƙasa da dukkanin addinai. Ta ce kasar na fama da matsalolin kungiyoyin tsageru masu tattauran ra'ayi, 'yan fashi, rikicin kabilanci da kuma rikice-rikice da suka shafi albarkatun ƙasa. Premium Times ta ce AU ta jaddada cewa Najeriya na da cikakken yancin gudanar da harkokinta a cikin gida bisa tsarin kundin tsarin mulkinta da kuma yarjejeniyar ƙasa da ƙasa. Dole duk wata hulɗar waje ta girmama ikon mallakar Najeriya, iyakokinta da haɗin kanta, in ji sanarwar. Kungiyar Tarayyar Turai EU ta bayyana cewa ba addini bane sanadin tashin hankali a Najeriya, tare da jaddada goyon bayanta ga kokarin tabbatar da zaman lafiya da kare al'umman kasar. EU ta tabbatar da aniyarta na ci gaba da tallafawa zaman lafiya, yancin yin addini da kare dukkan al'umma a Najeriya bayan barazanar da shugaban Amurka Donald Trump ya yi wa kasar. Business Desk ta wallafa cewa yanke maganan game da masayar gwamnatin Amurka mai magana da yawon EU kan harkokin wajen kungiyar An-Nur El-Nauni ya ce Tarayyar Turai tana mika ta'aziyya ga dukkanin al'umma da iyalai da suka rasa 'yan uwa sakamakon tashin hankali, ciki har da hare-haren baya-bayan nan da suka faru a yankin kudu da arewa maso gabashin Najeriya. Mun sake tabbatar da aniyar mu ga yancin yin addini da kuma kare dukkan al'umma musamman marasa rinjayi. To masu sauraro, ka ku manta ku da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura.